Salamu alaikum jama'a masu kallon mu. Yau muna tare da wato jaruma wadda ake cewa Mome Gombe, amma ɗaya sunan za ku ji daga bakinta. Mun zo mu tattauna da ita har cikin gida, wato ta ba mu dama muka shigo wajenta. Za mu tattauna da ita na minti ɗaya zuwa har minti 10. To salamu alaikum malama. Amin wa alaikum assalam. To aka ce waka a bakin mai ita ta bu daɗi. Da farko dai ya sunan malama? To sunana Maimuna Abubakar, wadda aka fi sani da Mome Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood. Amma ni kuma wanda aka ce mun da aka rubuta ce aka yi Mome Gombe. Mome ba suna bane kenan? A'a, suna ne wannan. Na san sunan mama ne ko na shi sake cewa Mome? Sunan kakanmu ne, shi yasa iyayenmu suke ce mun Mome, saboda ba sa iya kiran suna. To da farko dai gashi mun zo wato inda kike har gida. Kika ba da dama na shigo, yanzu me zaki iya cewa, kuma me zaki iya cewa da jama'ar da suke kallon ki a wannan akwatin talabijin wato Hira TV? Me zaki iya cewa da jama'a? Da farko dai a takaice tarihin ki nake so in ji kaɗan, kuma jama'a suna kallon ki. To Mome dai asalinta yar jihar Gombe ce, sannan kuma a can ne makaranta na gama. Akasari ma gaskiya wannan business din shi ya kawo ni Kano, shi ya dawo da ni zama a nan garin. Wanne ne business din kenan? A tambaye ki nake, wani business kenan? To business din shirya fina-finan Hausa A Kannywood kenan. Da kika ce kin makaranta a Gombe, primary ko secondary ko iya nan kika tsaya? Primary har secondary school duka a Gombe ne. Kuma kina ganin zaki iya ci gaba ko kin tsaya a haka kenan? Zan ci gaba yanzu, mai neman admission insha Allah. Zan ci gaba. To Mome, da farko dai kin gabatar mana da sunanki, kuma jama'a masu kallon mu muna tare da su. Yau fagen ki ce ta dan tambayoyi 1 2 zuwa 3. Yanzu farko aka ce a fina-finai da kika fara yi, da kika shigo, ta wace hanya kika shigo Kannywood, kuma wani sha'awa harkar fim ta baki har kika shigo daga garin Gombe kika shigo garin Kano? Tunda na san Kano dama ita ce cibiyar masana'antar wato fina-finai na Hausa. Daga wani bangare kika fito, daga kuma waye ubangidanki wanda har jigo kika yi sha'awa, ko wata kika gani ta burge ki, ko kawai da kin sa ra'ayin me? Gaskiya ni da masu yana burge ni. Tun ina karama ma ina gani kowa ya sani a gidanmu, abu yana burge ni sosai. To shine kawai abin da ya fara samun sha'awa, kuma sannan ina da confidence din kawai zan iya. Ina gani kawai duk abin da aka sani, in na kalla film na ga duk abin da aka yi sai gani ma zan iya, sai ta kwatantawa. To wannan abin ne kawai shi ya ci gaba da jan ra'ayina har na kawo lokacin. Wato kika shigo masana'antar Kano, daga can kika tawo nan har zuwa wato cikin garin Kano, ko da akwai wakili? Kin san kowa da akwai hanya, akwai kofa, akwai inda ba kofa. Tamam, musan wane ne dai jigon naki ba, nake so in ta sani dai, saboda yau jama'a masu kallon mun sani. Producer Usman Mahazu shine ya kawo ni masana'antar Kannywood. Kai karshe ma shi kanshi shi ya kawo ni Kano ma gaba daya, dan dalilin shi ma na fara zuwa Kano gaskiya. Wato Usman Mahazu kenan, wannan producer wato na Kannywood. Yawwa, to kuma amma kamar yanzu fina-finai ya saki a fina-finai ne ko iya, kuma kamar wani fina-finai kika yi a cikin Kannywood zuwanki? Kai na yi fina-finai sun kai 5 ko 6 haka. Za ki iya gaya mana kamar 1 2 zuwa 3 daga ciki? Akwai Ango, akwai Melaya, akwai Burin Raina, akwai sunayen abu yana dan dishe mini, akwai Farisa, akwai kisan dai wato fina-finan aidiyawa ne, kuma ga wanda ba a gama ba, ga wanda aka fara wannan larurar ta zo ta Afirka ma duka, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙinta. Yanzu me zaki ce da jama'a masu kallon akan wannan abubuwa da suke faruwa na bangaren Kannywood? An ce da Mome Gombe ta zo ita ce sabuwar actress a wannan shekarar 2020, amma zaki iya masu da wani lokaci kika fara wannan acting din, saboda duniya ta sani. Kin san wani sai a ce gaga wani ba banza ba ya sha wahala, amma wani sai ka ji an ce ai jeje ya zo, sai a ce yau ya zo. Zaki kai kamar wani lokaci ko shekara nawa? Gaskiya dai ba zan wuce shekara 3 ba. Yanzu kin kai shekara 3 a Kannywood.
na kai shekara na uku yanzu a masana'antar Kannywood. Kuma a cikin wannan fina-fin da kika yi kamar da wani jarumi kika yi wanda ko ƙananan jarumai ne ko manyan jarumai? To na yi da Alinu, na yi da Adam A Zango, na yi da Abdul M Sharif, to da an yi da Sase, duka dai ga sunan. Kice jarumawan da ake ji da su ma a Kano kin yi fina-finai da su, kin ga to da akwai nasara kenan. Kuma amma a yanzu fitowar kin taba ganin wani kalubale ne ko na kiyayya ko na soyayya da ke gani kin gani kin suna akwai wani zagi ga soyayya baya manta ta ko kuma kiyayya da aka nuna maka ba za ka iya manta da ita ba. Ita takaitacciya nake so daɗin da kika fara ji a masana'antar Kannywood. To gaskiya daɗin da na fara ji shine lokacin da na zo ni nake neman abu, to sai Allah ya kawo ni har lokacin da ni za a nema a ce kaza wance muna so ki ba mu date za mu yi aiki da ke idan kina da lokaci. Gaskiya wannan babban nasara ce tunda kana zuwa baka san za a kira ka ba har aka zo aka ce kai ake jira ka bayar date, in wata biyu ka bayar ku za a jira ka zo a yi aikin da kai. Ɗaukaka ce na, amma na san kin fuskanci daman ka ga soyayya za ka iya ganin ƙiyayya, amma na san ƙiyayya kaɗan ce. Me ke gani tukunan kwacin rai? To duk ɗan adadin da ya samu ɗaukaka dole zai fuskanci irin wannan ƙalubale ko makamantan haka, amma dai gaskiya alhamdulillah ina zaman lafiya da kowa, ina respecting din kowa ina ba shi girman shi, ko na san ka ko ban san ka ba, inda aiki a kan da kai ina iya kokari ga na baka girman ka a matsayin ka na wanda ka fi kawai iya abin da kake. Na sarki yanzu a masana'antar nan kamar waƙoƙi da mutum kina yi da jarumai manya haka, kamar waƙoƙi kin yi akalla sun kai nawa? Kai gaskiya suna da yawa, ban sani. Akalla za su iya kaiwa kamar nawa? 30 ko 40 ko 50 waƙoƙi a nan, amma a cikin waƙoƙin kamar guda 5 za ki iya wanda kuka yi da jarumai kamar wacce da wacce ce tafi burge ki kuma ke santa? Tom kamar guda 5? To akwai wata waƙa jaruma. Tilas ganin mu tilas barin mu ƙaunar rikicin da na yi nisa, san babatin na fasa ko za a ce mini na ba da raifansa. Kai, amma ta rauke waƙar audio ɗin ko wata ce ta yi? A'a, wallahi shi ya yi kayansa. Shi ya yi kayansa. Kawai ke ƙaunar waƙa ce da aka sa bidiyo. Wallahi ƙaunar waƙa. waƙa. To a cikin wa'annan mawaƙan da kika yi waƙa da su kamar jaruman nan za ki kira lissafo mu sa'a da musu ya musu waye. To wani ne ya fi burge ki a waƙan kuna? Gaskiya ni dai duka suna burge ni, kasan saboda me yasa? Saboda kowa idan na zo muna wasa muna dariya muna nishaɗi za mu yi tamkar dama mun saba haka, ba na jin wani ɗar ko wani abu, dama muna wasa muna dariya mun saba, to duk lokacin da za mu yi ko zai zama mun kamar haka ne yadda da muke rayuwa kawai haka ne. Amma irin waƙoƙin da ke faɗa kamar wannan jaruma kika ce sai kuma wace waƙa kuma a cikin uku na cikin da to akwai wata waƙa da muka yi da Adamu. Gaskiya waƙa tana kenan Adamu Adam A Zango. Adam A Zango, wace waka ce? Kike ce da akwai taurari mara kyau lallai shekarar nan tamu ce 2020. To kamar wakar da kuka yi zaki iya mun baitinta? In dai da rabon soyayya ke zaki zama madubina, cika burina kar na zama da baya. Shi waye ne na Adam A Zango ne ko Breka ko Umar Musa? A'a, wani mawaki ne ana ce mai Auta Jiboy, yana nan a kasar Nijar yake gaskiya. Ki ce akwai kowa zai iya yin waka Allah ya sai kawo saboda daɗin waka ke. In aika sako ne waka ko jin daɗin ta ne ko kiɗanta? Gaskiya aika sako ne da kuma jin daɗin ta. Saboda duk kowa yana da basirarsa a rayuwa, kuma duk inda kake za ka iya yin waka. In har ta yi daɗi kuma Allah ya sa za ka ci abinci a kai. To wanda baka yi zamani ba masu yi hawa bare ne kuma sai yi waka ta yi training sosai. To yanzu a shekarun nan kamar uku da akwai da suka shekara 10 suka shekara 15 suka shekara 8 suna neman su suna, sai kuma ke lokaci ɗaya ke ma shekara 3 gashi kuma tauraruwar ki gashi nan sai zagayawa take. Me za ki iya cewa da wato ko producer ki ko daraktocin ki ko dai wakilan ki abokan aikin ki, kin san su suke ba mutum kwarin gwiwa, in ba su ba mutum me za ki iya cewa godiya gare su?
da farko gaskiya zan gode wa wasu abubuwan saboda ya taimake ni sosai. Me ya taimako? Idan ni yana da confidence din zan yi abu, to dole ina buƙatar jagora wanda zai dinga bani ƙarfin gwiwa, zaki yi kaza, ko ne ce a'a ba zan iya ba, zaki kamar yadda wani yi zaki ki yi kaza, ya kuma tilasta min dole sai na yi yadda yake so, ko da ko ni ba zan iya ba ko ba na jin daɗi, shi yakan tilasta min dole sai na yi yadda yake so. To kaga wannan ci gaba ne, saboda idan har na yi gobe ba zai zama min ciwon ba zan iya ba, kuma ana so kowane jarumi ya zama komai ya iya. haka ne. Yanzu a kamar irin shi na wasanni haka da muke gani daga irin su Ghana, Niger, irin Afirka da haka, kin taɓa zuwa wani garin wasa ka? Na je. A wannan shekarun duka? Na je. Kin je ina da wadawa? Na je Niger, na je Abuja, na je Sokoto, sannan na yi a waje gari na. Duk show haka kuka yi, kuma da manyan jarumai ne ko yara? Da manyan jarumai wani. Kamar wa da wakil? Na yi da Adam ya zango, na yi da Musu Bureka, na yi da suna da yawa, na yi da Sase, suna da yawa, na yi da Garzali Miko. To me yake iya cewa da wato da akwai jarumawa zaki ga mata haka kamar ku 10 ko 15 akalla za ku kai nawa haka mata da suke kilif din ki haka za ku kai nawa wanda kuke irin acting din ko waka ko fim haka a wanda kika sani mate din ki banda manya? Gaskiya suna da yawa. Akalla za su kai kamar nawa? To 10 ko 15. To akalla 15 kuma kika zama kamar ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ki taɓa ganin kalubale ba ta daya muke magana ko wani abu ko waccan ba a yi da ita ko waccan ba ta iya ba ko wani abu? To ban sani ba, inda sun yi wani tunani sai da watakila a zuciyarsu, amma gaskiya yadda muke zama da su muna zama lafiya da su, sannan kuma muna ba wa junan mu shawara. Ban tunanin akwai wani problem, sai dai ban sani ba, ka san zuciyar dan adam, amma gaskiya ni ban ganin wani abu tattame da su. In kuma akwai ma irin masu wa'innan tunanin, to gaskiya ina ganin rashin tawakkali ne ko kuma rashin tunani ko rashin ilimi, saboda komai da kake yi a rayuwa akwai nasaba sannan kuma akwai nasara, ubangiji shi ke ɗaukaka mutum. To na ji wannan, mu me kin san ɗaukaka da tana da irin wannan, wani tana zuwa ne da daɗi, wani tana za ta zo ma da zafi. Kamar yanzu sai ka ji an ce wai Mome Gombe da ainihi ai da ta zo soyayya suke da bireka kaza abu ya faru har an kama musu bireka, wannan magana wai ko kamar gaskiya ce ko ƙarya ne? To kasan ɗaukaka ba yadda ba ta yi. Hamisu Bireka abokin business ɗina ne, sannan masana'antar mu ɗaya, sannan duk wani abin da za a ce kaza gaskiya ban san shi ba, kawai dai abin da na sani Hamisu Bireka abokin business ɗina ne, su Abdul Suwa kowa abokin business ɗina ne, zan iya yin business da kowa, ka gane abu. To tunda zan iya yin business da kowa, me yasa ba zan yi da Bireka ba gaba nake da shi ba faɗa nake da shi ba, kawai abokin business ina ne, business ne yake haɗa da shi, ba wata halaka ko wani abu kwata ba, kawai dai business ne yake haɗa da shi kamar yadda yake haɗa ni da kowa. Amma kamar a waka sai a ga waƙoƙin da kike ba wa mutane, amma kika zo waƙar Bireka sai a ga kamar tausayi ko soya ko waƙoƙin ne suka fi daminki akan waƙoƙin sauran? Ba haka bane kawai yanayin wakar ce a haka, amma kowa in zan yi waka da shi yanda ya kamata haka nake yi, saboda ba wa kai na zan yi ba wa yan kallo nake, abinda yan kallo suke so ni shi nake so, ba wai abinda ni nake so ba, a'a abinda dan kallo yake so ni shi nake so. To duk abinda waka ta bayar shi nake iya kokari in ga na nuna wa dan kallo saboda ya fahimci yadda abin take. Yanzu kamar wannan wakar da Hamisu Bireka yi aka je shi an kai wajen shekara ɗaya ma wanda ana cikin wakar aka same ankwa sai aka zo aka sata a cikin wannan wato program din da ake cewa an yi fada da Mome da Hamisu Bireka, ashe ƙarya ne ma? Wallahi ƙarya ne, saboda shi wannan abin da aka yi na anka program ne, ya je wasa ne sai aka yi program, ka gane, sai aka yi hoto, to hoton ya jima, to ba a tashi ɗauko hoton ba, ka san mutum da in yana son zuzuta abu, ba a tashi ɗauko hoton ba sai ai ɗaukaka kin faɗi wata magana kin ce ɗaukaka tana zuwa da irin wannan abu, kuma dama haka take. Shi kuma ta nan bangaren aka ce ga hotonsa ga shi an kama shi, tunda shi ba mai laifi ba ne ba. Gaskiya ne, kawai da shi jarabta ne, Allah ya jarabce shi da ni da gaba ɗaya, kawai jarabta ce, kawai ubangiji Allah ya yaye mana. Amin. To me zaki iya cewa da masoyinki wanda suke kallon akwatunan talabijin nan, me zaki iya cewa da masoyinki masu kallon ki? To abin da zan ce, ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan ina roƙon ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya, sannan wannan cuta da take damun ƙasashen mu gabaki ɗaya ina mai roƙon Allah ya yaye mana shi, ya kuma nesanta mu da shi gabaki ɗayan mu
mu bayansa ne akwai da wani lokaci muna mishi laifi. To alfarman annabi ubangiji Allah ya yi mana shi, kuma ina musu fatan alkhairi gabaki daya, kuma ni Mome Gombe ta su ce don su nake yi, kuma ina kaunar su ko da wani lokaci. Wato masoyan naki. To muna tare da wato Mome Gombe wadda ta tattaki ko in ce ne tattaki na zo har gidanta na nemi alfarma ta ce in shigo ni magana akan abubuwan da suke faruwa. Kasan akwai tauraro da akwai farin tauraro, akwai mai haske, akwai duk masu haske ne, amma da kowanne za a gan shi can in ka leƙa sa za a gan shi wato walƙiya yake sosai. To Allah ya bata lokaci kuma da akwai abubuwa da fatan kuma za ki riƙe ɗaukakan nan, saboda jama'a kin ga yadda suke ko ba haka ba. Da akwai masoya da muka ce suka yi mana leda suka ce suna son mu hira da wato Mome Gombe. To shi sana ya ce bari in zo in same ki, kace zo in same ki a gida ba sai kin zo ma office din da muke ba. To mun gode Mome Gombe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.